kar ki ƙara taɓa waya. Kai hakuri. Kar ki ƙara taɓa waya, kin ji na faɗa miki so. Ba ke ba wayata. Yawwa in na aje kayana inda suke in ruwan sama ne zai sauko yi musu mugun duka ba abin da ya shafe. Ni zan kira shi waya ki ɗauka ma. Idan haka jirani ina zuwa. Jirani ana. Kar ki taso. Kin ji abin da na gaya miki. Jirani ina zuwa. Assalamu alaikum. Balaraba na ce lamba ta fito kenan. Dan Allah kai sauri ka zo ka kai ni. Sai ga yanzu kin ga inda ke dawo. To tun ɗazu fa nake kiran wayan ka fa, ni fa na gaji. Ina ta kiran ka zo ka kai ni gida? A ko ina kike kawai ki gaya min. Sai in taho kawai. Ina gidan man ban tafi ba ai. To ai ga yanzu ki ce min kina ina? Kina can ne a yanzu? Ina gidan man. To ai gidan za ki ga ina ne gidan sai. Hello kana ina? Me kace? Kina ina? Hello? Hello? Kina ina? Yusuf. Me ke faruwa? Me ya kawo kana? Balaraba ya na ganki ana. Ni ka gidan nan. Yusuf, me ya kaka gidan nan? Wai da ke nake waya? Yusuf, ni ne Bala magini to? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba, ni mamaki nake yanda aka yi na ganki a nan. Yusuf, gidan yar uwata man. Ina ba gidana ne ba. Wani ka ce kai za